sanin al'ada harshe tarihi yana da muhimmanci suwana Alhaji Edi Abubakar wakilin tarihin Bauchi ina kira ga matasa da su gaba da kallon shirin harshe tubalin gidan al'umma saboda su san daga ina suka fito kuma ina za su je domin gina rayuwa mai albarka mai nagarta ina kira ga matasa ina kira ga jama'a a ci gaba da kallon Arewa 24 ta kuce Arewa 24 ta muce.